Wannan baiwar Allah da kuke gani a cikin wannan hoto, wata budurwa ce mai suna Khadija da ke karamar hukumar Bichi da ke jihar Kano. Ta kammala karatunta a FCE Bichi. An ɗaura mata aure kenan washe gari ta ce gagarin kunan. Sai dai mutuwar tata ta bar baya da ƙura domin akwai ƙatotuwar alamar tambaya a cikin mutuwar tata. Rahotanni sun nuna cewa ana tuhumar tsohon saurayinta da cewa shine ya kashe ta ta hanyar yi mata sihiri. Hakan ya biyo bayan bijire masa da ta yi ta ƙi aurensa bayan ta ci masa kuɗaɗe masu yawa. Sannan kuma abin bai tsaya iya nan ba har sai da suka rabu tsiya-tsiya ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Duk da ya nemi cewa a dawo masa da kuɗaɗensa amma kuma bai huce ba domin ya yi furcin cewa sai ya ga bayanta. Kuma shi ba zai ji tsoron aikata komai ba don ya cimma burinsa ko da ko hakan shirka da Allah ne. Yana daga cikin kalaman da suka yi masa zafi ta ce masa mashirki, amma kuma a cikin bayanan nasa ya karɓi sunan shirka ɗin a inda ma ya bayyana cewa zai kashe ta ɗin ya yadda zai shiga wuta, amma daga baya wai zai fito saboda ai manzon Allah ya ce duk wanda yake faɗin la ilaha illallahu ba zai dawama a wuta ba. Ku ji katon jahili, wato mutanen nan ba ma su san meye shirka ba, kuma ba su san meye kafirci ba. Kafin mu yi ta'aliƙin mu, bari mu barku da su ku ji yanda aka tona masa asiri. Hakan ya biyo bayan mutuwar yarinyar aka binciko wannan waya da suka yi tare da 'yar uwarta, wanda shi da kansa shine ya nemi a yi rikodin a ajiye domin ya ci alwashin sai ya kashe ta. Ku saurari yanda suka yi waya tare da 'yar uwar wannan baiwar Allah. Hello? Asma'u. Ai wannan wayar ne kira ina son kisa hands-free ki magana. Ina jira ko? Asa kisa hands-free ki magana ni aje ta kari da ji abin da zan faɗa. Kana jin abin da zan faɗa Khadija? Ta je inda yayi je ta ce wai ta taɓa ɗaukar kuɗin polo ta bani. Ta ɗauki kuɗin polo ta bani to faɗa mata yanzu. Ko da mahimmi na ya ce ina cikin bici wallahi. Yanzu ina cikin bici. Na ɗauki duk da ya kamata in ɗauka. Na ɗibi ƙasar da bakin ƙofar gidanku ta shiga ƙofar gidanku. Muna ɗibi abin da an ka in ɗiba cikin garinku. Haka makabarta in je in ɗibo abin da zan ɗibo. Na ɗibo. Ta ce ban sai mata waya ba. Mun ba da ta kaɓe kuɗin ba. Na rantsi da Allah ta tambaya ita tambayi Amina waccan Aminat wadda ya ajala ita ka bata labari na. Ta kira ni wai mushriki. Ni ba mushriki yake ba amma ina zaune da waɗanda yake tare da babu bala'in da ba su yi duniya kuma yana tare da 'yan siyasa kuma ni yaron ɗan siyasa ne. Kuma babu inda ban zuwa da ɗan wani abu na taimako ko wani abu na hannu babu inda ban zuwa ƙasa a aikan manya na wasu zuwa ni suka aiki. Da Allah ban taɓa yin lalura ba yi nasara ba. Da ba ni zalunci ba ba ni son a zalunce ni amma in ka zalunta ban taɓa yin abu wallahi ba a taɓa mai abu ban mu Allah ba. Saboda ba ni amma duk an ka na rike da Allah sai na rama. Na rike da Allah duk da hawa na haihuwa yau. Hawa ban da kowa ya in ba hawa ba. Wallahi na taɓa ta. Na rike da Allah ka ta mata ba ta sake rika skirin ɗan waya ta kalle ta ta yi caca ko wani abu har ta koma inda Allah. Duk abin da ya same ta nina wallahi. To shi kenan. Ka je ki recording kina jina ko? Ki recording ki aji. Wallahi suna taɓa Khadija. Na rike Allah ta. Ka je ka taɓa ta ka daɗe baka taɓa ta Bashir. Wallahi suna ta kuka. Ka je ka taɓa ta. Na rike da Allah ta kuka. To shi kenan ka je ka yi. Wallahi sai na sa ta kuka na sa a jalai kuka na rike da Allah sai na sa ta kuka. Ka je ka yi. Allah san kafar da rantsuwar da ni. Ka je ka yi. Wallahi na rike da Allah abinda ta ganin ta ci wallahi sai ta amaye su malankin wurin da Allah ya ta. To shi kenan ka je ka yi. Wallahi suna taɓa ta. To ka je ka taɓa ta. Ka je ka taɓa ta. Ka daina rantsuwa ka je ka yi. Wallahi sai na yi. To ka je ka yi. Wallahi ban taɓa cewa ba sai na yi ban yi ba. Ban taɓa yi ne ba duk. Ka je ka yi. Ta karanta ce mushriki ko na rike da Allah suna tabbata. Aki gaskiya ne. Ka je ka yi. Gaskiya ne. Wallahi suna ta kuka. To shi kenan. Na rike da Allah duk abin da faɗi na ɗibi duk abin da ka sani ba cikin bici ina cikin bici yanzu haka. Ina bakin gwamnatin da bici zaune yanzu haka. Duk abin da ka sani na bala'i wanda ya kamata ya ɗiba cikin garin bici babban Amina malami ya aiko min nan ba account ne yake mini ga abin da
hello an karba duk wanda zai karba ta shi karba ya zagi uba, duk uban da zai zagi ne ya zage ni, duk wanda zai zagi ban gudu ba gudu ba jiya baya wallahi. Na ɗibi abin kusa ɗiba da bishi ba ka wallahi duk abin da ce ɗebo na ɗebo shi na rike da Allah. To shi da yi da ni ta yanzu sannan ni lalle tabbacin mu an dace an ce mata iska ko miya, amma ban taba dukan ubana ko kuma ban taba ije ubana ba, amma ku dan ku ubanku ya kai ku ƙara har gidan sarki ko abin da suko ubanku ya kai ku ƙara gidan sarki kuna ije shi kuma dukan mata tai kuma ta gaya mai Aminu ta ba mata ubanta kashi. Ni ban ba mata kashi ba, ni ban ba mata kashi ban mun mare ta ba. Sai inda ya ce wai ta ɗauke wai kuɗin wai folon ta bani wai ita ka za ta ciki da doka ta bani. Na rike Allah ta ba. Na rike Allah ba ni ka fara. Kuma na rike Allah kai habbo kan naka za a kama ku. Ka je ka yi. Babu shege wallahi. To idan har kai ba ka san babu shege kar ka bar garin nan dan Allah dan darajar iyayenka ka zauna a garin Bici. Wallahi babu shege. Ka zauna na ce kar ka gudu. Ina bici wallahi babu shege wallahi. To shikenan zaka ga. Wallahi. Ka je ka yi. Recording ki aje wallahi, recording. Number ta shi san kake line ni risar kai ne. Idan bokayenka suna maka aiki Bashir da tuni ka fi haka. Ka gaya musu ba sa maka aiki. Na rike Allah suna mai aiki. Na ba sa Allah maka aiki. Na taba wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ki tambaya baki labari. Na taba wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya wallahi. Kwarai na samu labari. Na samu labari. Har ya bar duniya ma. Wallahi babu shege wallahi. Na samu labari har ya bar duniya saboda abin da kai mai amma baka isa ka kashe Khadija ba ƙarya kake wallahi. Na rike Allah babu shege wallahi sai wanda aka kyale wallahi. Hatta dibe don ubanta ce wai ta mushriki wai ni da dibe ce mushriki. To shikenan ka je ka. Ni sai dibe ce mushriki. Ka ce ba ka taɓa yin abu ka bar wa Allah shi ba ka ɗauki ƙasar kabari da ƙasar ƙofar gidanmu ko? To ka daɗe ba ka yi asiri ba in tsafi kake Bashir ka je ka yi na gaya maka ka je ka yi. Ka daina kuma kiran wayata ka goge nan ba ta na faɗa maka. An ki agogi nan baki azzalumai kawai azzalumai macuta kawai mai. Zaka ga zalunci. Idan dun ka samu ko wani a tafa ya kwana wallahi. Har ya huke wallahi. Wallahi wallahi. Tun bicewa mai wani abu wallahi. Kuma na rike Allah ni ba a manta ba. Na rike Allah asara bisa asara za a yi. Zaka wallahi bakin yanzu ki tambaya ki ja shika ta hudu zaune bai lahiya wallahi. To ka je ka yi Bashir ka je ka yi. Gida mun ke jaya da shi na hudu mai bai shiga gidan nan wallahi. Gida bai shiga gidan nan wallahi ba shi ba kuɗa ko haihuwa bai bala shi cikin gida wallahi. To shikenan ka je ka yi. Wallahi sai Allah ya ɗaura rayuwarka kafin ka gama abin da kake da izinin Allah. Wallahi bai ka ba malam amma wallahi sai ka bar duniyar nan. Wallahi ban mutuwa yanzu. Ba yanzu ban mutuwa ba ina da garanti ba yanzu ban mutuwa wallahi ba boka ba malam Bashir amma cikin yardar Allah zaka koma ga Allah wallahi. Ban koma yanzu wallahi ba yanzu ko sai na kara abin da ke wallahi lamuni za mu na wallahi. A'a to in ka sai ka dau zunubin mutane sannan zaka koma ga Allah. Sai mun kare wallahi. To shikenan Allah ya baka nasara. Sai mun kare wallahi ba asara wallahi. Allah ya baka nasara. Allah ya baka nasara. Ya shi ba ki da in bi abubuwan da an kace sai in diba ina cikin garin kawai ne zo diba kuma ina ci wallahi. To Allah ya baka nasara Bashir. Inda duniya ce. Inda duniya ce. Abin da kake na faɗi yanzu na isa in yana cikin sa a tarbe ni. Ko a yi min abin da za a yi mini. Haɗuwa da kai masifa ce to. Wallahi na tace wallahi masifa ne. Billahi lazi sai ta kuka. In ba ta iya ba ta faɗa gaskiya ni na wuce mata dage ko ƙarya. Ba ni son abin da bai ba wai har ta ci bidiyo ya ta wai shi ta tafi wai ai duk ta ji abin da kace. Ai duk ta ji abin da kace. Duk ta ji abin da ka faɗa. Wai fullo ta bani. Nawa gari ta kudin fullo ta bani. Na so in zauna mu rabar lafiya salon allon ba a taɓa sanin ma mun haɗu duniya mun rabu ba. In na ji ba na ba ta. Amma tana ikirari wata ta kudin fullo ta bani wai in ba ta sai mu da wasa ba. Bashir duk wannan reflection kake kana maimaita abin da ka faɗa mun ji. Gaba ɗaya mun ji kuma ka je ka yi mun ji duk abin da ka faɗa. Ka kashe wayar ka je ka yi. Babu wata in kashe waya ni kira da kuɗi a in kare faɗa miki dan ya zama tarihi gare ki kuma ki aje saboda maza irin gujera an mitika an aka canza kwarai maza kala ne ni na wuce a zalunci ne wallahi ban zai ai Bashir me yin asiri ba waya na wuce wallahi a zalunci ne na wuce a zalunci me yi baya faɗa na ga maka me yi baya faɗa mu isa ce mu faɗi wallahi sai mun isa in ba mu haɗi ba mu isa ba zalunci ne in ba kai ba amma in za ka wa mutum ka haɗa sai kira shi karba to shi ke nan Bashir karba shi ke nan ka je ban taɓa yi ba nasara ba wallahi to shi ke Allah dan na har makabarta an ce in sai in kwana ina kwana akan biya bukatata to shi ke
To shikenan. Kuma wallahi sa ta kuka. To shikenan. Wallahi inda ta yi min kage ta yi min ƙarya na rage Allah sa ta kuka. To shikenan. Don uba ita a dalai ta jira abin da samakon da zai samu ta. Zan kira ta in faɗa mata ta yi rako ne ta mata aji don uban da ta yi ubanta wallahi. Ni wallahi ta ce mai lasin wallahi. Idan kana taɓa wani kana kwana lafiya, an ka taɓa wani wallahi ba za ka kwana lafiya ba. Wallahi da zikariya ta, ni wallahi iskin da ka buga yanzu, shi yasa ki gana tsaye haka iskin da ka buga yanzu, billahi lazi duk abin da an ga ce idan in biya bukatar rayuwa ina yi ko mi duniya. Mutum baya yin abin da wallahi, dan mutum bai zuwa makabarta shi kwana, na nita da Allah in an ga ce mai zan taya makabarta dan in biya bukata, in ba ina zuwa ba shege uwa ta yi. Ka yadda Allah ka ɗauki bokaye ko? Sannan wallahi da nan mu da Allah muka dogara. Ba mu san boka ba mu san malam ba wallahi. Bari in gaya miki yanzu kana jina ko da bakin nan yanzu Sokoto bakin wa'annan iza mu kuɗi mutu uku wallahi ni zan ni. Na da Allah bai yiwa tsallake mutu uku ko shida cikin wa'annan. Guduwa za ka kenan. Guduwa za ka kenan. Wallahi ni ban guduwa sai na ƙara abin da ke cikin garin ku wallahi an ce ni da lokacin da an ka ce in tsaya karfe lokacin ran da an ka ce in sai yayi na aka ce abin da zan yi lasa na garin ku akwai abubuwan da an ka ce in yi in kuma in sa in taya ta. In gani abin da zai faru ko yin ku gaba ɗaya babu inda ban zagaya wallahi da bakin ƙarfe 12 har zuwa sashi wala babu inda ban zagaya ba in ga abin da ke tiba in ta cikin ba ma haifar ta ba na ake ta ba dan ba ki da shi din da telara na faɗa mai na da Allah ba ka shiga gidan nan gaban kowa na ikrari na faɗa mai na da Allah bai shiga cikin yana shi zauna cikin kuma gida na ba gida na yi gaba wane ne ba zai shigo ba wannan da anka gaya miki wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya wanda ka kashe zaka ce gida muka jayayya da shi yana ce mai wallahi gida baka shiga tai har sai da ya duniya na samu labari gaskiya ne ashe gaskiya ne na zaci ƙarya aka yi maka da wallahi bai shiga tai totally gidan nan bai shiga kuma wallahi bai shiga ba sai lahira shiga gida za ku haɗu a lahira kai ba za ka shiga aljanna ba shi zai shiga ya baka a bakin kofa wallahi sai ka shiga wuta bashir wallahi izinin Allah wallahi sai ka shiga wuta kai dan wuta ne mashirki ne an gaya maka wallahi mushriki ke ma kin faɗa mushriki ko wallahi wannan abin da ka faɗa babu Allah a cikin sa wallahi wannan maganar da ka faɗa Bashir babu Allah a cikin ta ya za ka je ka ɗebi kofar gidanmu ka ɗebi ƙasar makabarta za ka je ka kai a wani sharri da shi wannan abin shine wanda ya dogara ga Allah zai yi ka ce za ka je ka addu'a ka kwana kana sallah mana me yasa ba za ka faɗi wannan ba ban faɗin haka nan wallahi don na in ce in tsaya kan haka nan na ne in tsaya in rabu da ita mu rabu lahiya bisa ga adalci bisa ga rabuwa so an gace ta ansa so babu kalmar cuta ko wani abu amma kiran wata a kira ta ce min ta ci banza kuma wai har ta faɗi wacewa wai na ce wai a'a me ake ce mai wai ta je inda yayi jiya wai ni take biya bashukan kuɗi Khadija ni in ban ce na biki bashin kuɗi ba ya za a yi ni bashin kuɗi a tambayewar ta kawo duniya ina iya sati biyu ban tana kofar gida ba baka san wani kici ban san kai sha ba lamar ranar ke na harkar duniya na wanda suka same ni wanda iyayen gaya nake biya ba sa zuwa wurin abubuwan da suke ni bashar sifa ni ake aika in je in dawo kuma a je a yi abu kuma a yi a cibin na abin nan a dawo a kare a wurin amma ba na nuhin da mutum sai in ka taɓa ni kake na ƙarshe ni zuma nake wallahi me wa kai na saka ta wata musamman ubangiji Allah da ya halicce mu ya halicce ka ya halicci boka da malaman da kake tura kuɗi ubangiji Allah ya mana katangar karfe da kai duk abin da ka turo da izinin Allah ba zai same mu ba wallahi ban ga miki ba zai muku sakannin karfe da ni ba yanzu ga halin da nake cikin yanzu saboda Allah ka tara sani da shi ko wallahi Allah sai ya raba mu da sharrin ka wallahi ba zai ba kuma ni abina bai ba wallahi tambaya ki ja shekara ta uku wallahi na rija Allah sai da koma da kasan kare bai lafiya wani kistan sirrin kare sai da koma bai lafiya to shike duk abin da ya mallaka ya samu wallahi na da karfin da ya sai da kare kan jiki ne Allah ya haɗa ku a lahira za ku haɗu da shi a lahira wallahi da kai da shi za ku haɗu a lahira wai haka da idan da tsaba idan ta shan mushriki lalle shirka gaskiyar mai shi kuma tsahi gaskiyar mai shi kuma mun tabbata tsahi gaskiya ne kuma shirka gaskiyar mai shi zan biya kuma wuta da aljanna ta Allah ce mun tabbata da an tabbata akwai wuta akwai aljanna kuma amma Allah ya alƙawarin cewa duk mai sha la ilaha illallah ba zai tabbata cikin wuta ba mun yadda zamu shigo ta kuma Allah zai tabbata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk abin da a guri na same cikin gari Bashir gaskiya kai sharri ne haduwa da kai musifa ce ubangiji Allah ya mana tsari da kai maza ayin ga mata maza irin guja ne sai an bincika haka sanna kwarai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haka amince ka shiga wutar jahannama haka amince Allah ya ma hukunci subhanallah in ga miki in amin wai yadda an ce wa maza a yaudara wani a wani lahiya ni ba a yaudara ta a wani lahiya wallahi in ba ci ba karka da ina da hannun da zan rama cutar da za ka yi mini wallahi sannan namiji inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na hanzu da Allah na kai miki kuma sai na sa ta kuka na hanzu da Allah ka sa kuka inna lillahi
duk abin da za a yi min sanadi wanda an ka tanada kada a yi raga min don Allah don Muhammadu Rasulullahi ragowar wani biki wani abu don Muhammadu Rasulullahi kada a raga min don kowa ni isa ce na kuma na ta kowa a raga min don shi kuma da yau ka saka sa kowa cikin lura abin da ku mu ci gaba da in ga wane ne zai fasa ne ma nake in kasu a zuba shi wallahi ina iya neman su naira 100,000 har miliyan guda yanzu suka fanzu Allah dan in a ci bin abin da ka bukata ba ni kunya ga lamarin duniya duk abin da ka gaba wallahi sai da ishe shi wallahi kudin kake nema kace sai an biya ka kudin ka kai wa malaman ne wallahi kudin da kace sai an biya ka da banza ma yanzu abin da ya zaɓe 200 ne za cikin garin ku wallahi wannan izan wani wanda amina gaban ta izan ba kan wallahi naira 70,000 na izan mai shi account ne na izan wani 50 na izan wallahi dan a sai abubuwan da sai a biya bukatar rayuwa wallahi dan Allah abin da za su gani a gurin Allah wallahi za su gani a gurin Allah ba ma nan ni ba inda dosawa ni inda ba san Allah ba wallahi dosa inda masallata ke tambaya ki ce a cikin Nijar akwai wanda nake ce masallata ba su sallah ba su gomi wallahi matsafa ne gaba ɗaya wallahi ko to abin da kace son iya shi wallahi to abin da kace ma na mai wallahi tamatu min shar ma kalak abin da kace Allah ya wallahi mana tsari da kai Allah ya mana katanga karfe da kai ubangiji ku a zo lafiya Allah ya mana tsari da su a gaɗe ku a yanzu lafiya kuna ganin wai har wani zai buɗa ke ce wai shi na kai station wai shi na kai kotu ni ba kotu ba Allah ta nika tsoro wallahi bayan shi bayan babu muhalluki nika tsoro wallahi idanun bashar wallahi ai washin my eyes wallahi da harkar ya na gani ai duk manyan da ka sani na wanda ka kula da su wallahi duk abin da su sa ai musu ni ba tarfi ba ni ka musu wallahi ni na ya in kai in yi wallahi in dawo to shikenan duk wanda muka so wallahi mu tankwashe mai zauna lahi mai zauna sa kusa da shi mun tankwashe shi wallahi ni an tankwashe shi wallahi ko wani ne ni ci uba wallahi manyan wallahi sai hawa in bije ko sanon alun ina wasa ina dare a ce na zo abu da Allah na ba kowa da Allah a'a na a sau a wuce wurin ai su da cin ba wani abu wai haka dai saboda ce wai ba ta suna wai banza ni banza wai an ci banza asma uku da gida zuwa nake in fata lokaci in je in samu su in kawo ba sata nake yi in kawo su duk cikin abubuwan da ka fara nawa babu history sata ga bashar kuma ki tambaye matsayin ta gare ta ba matsayin azzalumi ne gare ta ba to shikenan ni dai duk abin da ka faɗa na ji yanzu kaga sallah ma nake so in tashi in ba wai ke ji ba in ba ni ke nake son ke ji ba ita nake son ki tabbata wallahi ta ji ga ta a kusa da ni ta ji ta san next time ta san wanda za ta haraga namiji san sauran da ta mai da san kuma irin zaluncin za su shirya ga namiji ni ba a yaudara ta wallahi to shikenan ba matsala ba ban yaudara ba ka a yaudare ni kuma abin da nace abin da faɗa muku wai na hakki na a tanade shi a ba abin namu na salon alon to shikenan an yi da kai a gida zaka zo karfe 7 ka ansa ka zo ka karɓi kayanka kai gane ko ka zo ka karɓi kayanka kafin ka tafi kai gane a haɗa mishi karfe 7 a cikin garin naku yanzu haka zan tunkari mutum wa'anda san ba su san Allah ba wa'anda muka tahowa da gaskiya a cikin buci babu wanda bai san Allah ba mu tsafi a ba san Allah ba a cikin ƙauyukan ko inda su na san inda a wayata ina hulɗa da su wanda ba su san Allah ba kuma na tabbata ba san Allah to shi Allah ya mana tsari akwai dangi yawan fulani akwai Hausa akwai sullubawa ciki wallahi kowane su yanzu na kira na faɗa mai kaji garin bici sai sun kere sun ka ce ni an kawo haka na ce wallahi ni an kawo haka sun ka ce ko muna raye na ce muku kuna raye kuma wallahi abin kunya na ku banni in zubar da hawaye na ne in kiɗin ba sai wani ce min ka haba dai miya na cinye yanzu ce babu abin da cinye wallahi mi aka fasa ne ce ba a fasa kumbila yace mutuwa da isabi babu wanda aka fasa za a yi ko ne nace na san da haka ce to miya na ka biya gurin rayuwar ka biya bukatar ta duniya in ka zo lahira duk Allah ya daidai na nace mai da haka inna ilaihi raji'un ana neman a dace da rahamar Allah kana cin Allah ya maka hukunci yana ja ku duk abin rahama ta ubangiji wallahi sai dai wanda Allah ya ga dama ya rahama amma duk wanda zai zaka duniya inda yana da ido yana da baki to ya sa laifi inda halin kowane na wallahi sai inda ido bai da baki yana kowaye ya sa laifi hasbunallahu wa ni'mal wakil muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ji kan wannan baiwar Allah ya sa ta huta ya sa aljanna ce makomarta abinda zamu faɗa game da kalaman wannan bawan Allah shine ya kamata mutane su gane hatsarin da malaman bid'a suka jefa mutane kada wani ya ce na shigo da maganar ɓangaranci wallahi ba magana ce ta ɓangaranci ba magana ce ta a gudu tare a tsira tare domin duk inda kake gani a wannan duniyar dole ba za a rayu ba sai da mutanen kirki da kuma mutanen banza kamar yadda Allah ce wali zalika khalaqahum haka Allah subhanahu wata'ala ya halicci banu adama fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir to idan muka duba haka zamu ga cewa a duk duniya babu mutanen da suke halartawa mutane yin tsafi da sihiri irin malaman bid'a
malaman bid'a sun canjawa sihiri suna, ana cewa wai asiri ko a ce laƙani. Da yawa za ka samu ire-irensu a soraye, sun yi rawani, sun sa malin-malin, sun ajiye ƙasa suna yin duba. Za ka samu waɗannan malaman suna yin sihiri irin wanda suka ga dama, sukan yi shirka, kai daga cikinsu ma akwai masu rubuta ainihin ayoyin Alƙur'ani da jini, wato su ɗauko najasa su rubuta ayar Ƙur'ani da ita. Kar ku manta da shirin da ne a baya a inda na bayyana muku illar bokaye. Wani mutum da ya je wajen wani malamin tsubbu ya bashi wani lakani cewa ya je ya rubuta Yasin, ya buɗe nu'ara ɗin sannan ya taka ta da ƙafa. Dan Allah menene hukuncin wanda ya haka? Masu yin irin waɗannan me ya kai su ga faɗawa cikin wannan? Babu shakka da su kansu masu bin wannan malaman tsibbin da su kansu malaman tsibbin ba kowa jefa su a wannan bala'in ba illa malaman bid'a. Domin idan muka duba kaf a duniya malaman bid'a ba su damu su bayyana wa mabiyansu shirka da hatsarinta ba. Asali ma in ka fiye magana akan shirka da nau'e-nau'enta sai su ce wai kana kafirta musulmi. Ko dai saboda kasancewar mara gaskiya ko a ruwa jibi yake. Domin mutanen sun san suna aikata shirka ɗin, shi yasa duk lokacin da ka tashi magana akan ta ba sa so, domin sun san kana faɗin abin da suke aikatawa ne, Allah ya kyauta, ko kuma saboda mutanen sun jahilci haƙiƙanin ma meye shirka ɗin, ba ma su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekaru 13 a Makka yana kiran mutane zalla zuwa ga tauhidi, ana hana su shirka, ana nuna musu hatsarinta ba tare da an shar'anta musu sauran ibadoji na shari'a ba. Hatta sallah fa sama da shekaru 10 ana yin ibada a Makka ba tare da an farlanta sallah ba, sai da aka yi Isra'i da Mi'raji sannan aka farlanta waɗannan salloli 5, domin aikin da yake gaban manzon Allah a lokacin shine ƙoƙarin wayarwa da mutane kai akan hatsarin shirka da kuma kafa tauhidi a cikin zukatansu. Saboda shi Allah yana da tsari ba irin tsarin Banu Adama ba, duk irin zunubin da zaka je wa Allah da shi, to ko da ka shiga wuta, wala Allah wata ran ka fito idan da tauhidi a zuciyarka. Amma idan ka je wa Allah kana shirka, wallahi in ka fito to Fir'auna da Hamana da Karuna ma za su fito daga wutar jahannam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafi ai shirka da shi, amma kuma yana gafarta duk abin da bai kai shirka din ba ga wanda ya so. Ma'ana duk zunubin da zaka je wa Allah da shi, in ya ga dama zai iya yafe ma bayan ya saka a wuta ya ciro ka ya saka aljanna, ko kuma in ya ga dama ba ma zaka shiga wutar ba, kai tsaye aljanna zaka shiga, amma ban da shirka. Ita shirka tun a duniya in ka tuba ka musulunta shikenan, amma in ka sake ka mutu ka je wa Allah da shirka, wallahi ka taɓewar da babu arziki a bayanta har abada, da kai da shaidan da Fir'auna da Hamana da Karuna da Ubayyu bin Khalaf da Abu Jahal da Abu Lahab makomar ku ɗaya. Duk ranar da suka fito daga wuta to kai ma za ka fito, in kuwa ba za su fito ba har abada to kai ma baka isa ka fito ba. To wannan bawan Allah bai ma san menene hakikanin shirka ba. Rashin sanin hakikanin shirka shine ta kai shi ga yin irin waɗancan kalamai, ko kuma a'a a zatansa faɗin la ilaha illallahun da yake a baka ta wadatar, ba ma sai ya yi aiki da ita aikace ba. Sun jahilci cewa wannan la ilaha illallahun da aka ce duk wanda yake faɗinta Allah ya haramta wuta ta ci namansa, sun manta cewa ana nufin faɗi da kuma aiki da abin da aka faɗa. Bari mu ba mu misali, munafukai ba sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba? Shin munafikai ba sun yi sallah ba, sun yi azumi, amma yayin da basu ba ta haƙƙinta ba ita la ilaha illallah, suka kudirce munafici a zuciyarsu, suka rika aikata ayyuka na Allah wadai waɗanda ayyuka ne na munafici. Ƙarshe ubangiji me yace? Cewa ya innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai suna can ƙasan wutar jahannama. Kaga kenan ashe dai faɗin la ilaha illallah kadai ba zai sa ka tsira ba, har sai ka nisanci shirka a aikace. To rashin sanin wannan shi ya dilmiya da yawa daga cikin 'yan bid'a a cikin ramin shirka. Hujjar su kawai shine tunda suna faɗin la ilaha illallah sun tsira. Allah ubangiji ya kyauta. Da wannan muke amfani da wannan damar wajen kiran malaman ɗariƙa da su tashi haikan wajen nuna wa mabiyansu me shirka. Bangaren ahlus sunna zai wahala ka samu, kai ba ma za ka samu ɗan ahlus sunna ya faɗa cikin irin wannan ramin ba. Galibi masu faɗawa 'yan bid'a ne da kuma 'yan gargajiya.
amma duk wanda ya riƙi kitabu was sunna ya riƙi malaman sunna a matsayin jagoransa babu shakka ba ma zai ya faɗa wancan ramin ba, domin kullum ana nuna masa hatsarin shirka a ɓangaren sunna. Amma a ɓangaren bid'a zaka samu malaman bid'a ba su damu ba, sun fi nuna wa mutum hatsarin saɓawa shehinnai. In ka saɓawa shehu ga bala'in da zai same ka. Nuna wa mabiyansu girman shehu a kowane lokaci tare da nuna musu illar saɓawa shehu, wannan shi yafi yawa a karantarwarsu sama da nuna wa mutane girman tauhidi da girman Allah da manzansa da kuma hatsarin shirka da illar saɓawa Allah da manzansa. Wallahi ba mu faɗi dan ɓangaranci ko dan wani abu ba, sai dai dan abin da Bahaushe yake cewa gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Allah Ubangiji ya kyauta. Sannan daga cikin maganganun wannan bawan Allah akwai wani abu da zai ɗaure muku kai. Lokacin da take masa maganar zai mutu, sai ya nuna mata cewa shi yana da yaƙinin ba zai mutu yanzu ba saboda an masa lamuni. To idan muka bibi a ina suke samo irin waɗannan maganganu, a ina suke samun wannan lamini, wallahi sai a wajen malaman bid'a. Hakan nan wani malamin sai ya sha iska ya ce ya baka aljanna, wani ya ce na lamune ma ka je kai kaza. Allah Ubangiji da ya kyauta. Abun fa da aka jefa al'ummar mu abu ne mai hatsarin gaske. Wajibi ne iyaye su san wajen wa 'ya'yansu za su rika zuwa karatu. Ya kamata mutane su cire son zuciya, ku cire ɓangaranci, ku daina hangen wani shehu ko wani malam wane, a'a ku hangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai bai tafi ba sai da ya bar wa al'umma duk abin da take bukata na ilimi da karantarwa. Wallahi tsira da cin nasara suna cikin littattafan alƙur'ani da sunna. Da zarar ka buɗe ƙur'ani ka karanta hadisan manzon Allah, ka karanta littattafan magabata na ƙwarai, to za ka samu addinin ka lafiyayye. Amma in ka rika bibiyar maganganun sufaye, ka rika bibiyar maganganun 'yan ɗariƙa waɗanda ake kira da suna tarbiyya, babu shakka a ƙarshen al'amari za a mayar da kai zindiki fasiki. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe ina godiya a gare ku da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurkan Walhuda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan ita ce ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.